Wallahi Cote d'Ivoire, wallahi Cote d'Ivoire, na rantse da Allah ba manyan Niger wanda suke cikin Cote d'Ivoire ba suka sa nake raga ma Cote d'Ivoire. Nayi wannan magana ta kai ga kowa. Wanda suka sa nake raga mani ɗan Cote d'Ivoire, kaga ban magana a cikin magana Cote d'Ivoire sosai. Billahi allazi la ilaha illa ga ire-iren sunan. Mutane masu kima, masu mutunci, masu kare interior kin ƙasarmu. Na rantse da Allah su suka samu ke raga ma Cote d'Ivoire. Akwai yara matasa wanda suka san ƙasa ce. Amma wallahi ba manyan Cote d'Ivoire bane suka samu ke kale wa Cote d'Ivoire. Billahi allazi la ilaha illa huwa kusani. Muwa girma in kai ne amale, in ka kai girman ƙasar Niger jikinka ne gaba ɗaya. In ba ka san Niger ba mu san ka, ba mu ƙaunar ka, ba mu tare da kai. Idan kai ne jariri yau aka aiye ka, idan kana san Niger wallahi muna san ka. Ƙalubalen 'yan Cote d'Ivoire ya hito tsakai hili kiyayye su ta hito. Ai ba ɗiyan Cote d'Ivoire bane suke ƙin mu, ɗiyan Niger ne 'yan ƙasar mu suke ƙin mu. Ɗiyan Niger ne 'yan ƙasar Cote d'Ivoire suke ƙin Niger. Wanga bidiyon ya kai mu duk wani ɗan Cote d'Ivoire ya san da haka. Ina ruwan arna da mu 'yan Cote d'Ivoire. Ɗiyan ƙasar mu ne wanda suka lalace suke ƙin mu, sun aihi ɗiya a can, sun ɗiyan sun zama arna. Su ne suke hitawa da Faransai suna zagin ƙasar mu. Nan ga ta wani fanni an kawo hari a cikin Niger, cikin garin Niamey. 'Yan Cote d'Ivoire wasu murna suke. Ana taimu mu kiraye-kiraye, ana cewa kun ga irinta, ni za mu gani. Mu ba mu ga komi ba. Babu abin da ya rage muku illa hawan jinin nan ya da kashe ku. Manyan nan wasu ba wasu ba, manyan nan na Cote d'Ivoire wasu ba wasu ba. In sun ga bidiyon mai dalili ne kawai suke hankalinsu yake kwantawa. Allah na tuba na sahurce. Ƙarya ta ƙarewa mai dalili har ya kai yana cewa wai General Tani bai iya halidi ba. Inan nan kaga ka nuna duka 'yan tarayya gazazzu ne gaba ɗayansu. Me yasa ka nace maka 'yan tarayya gazazzu ne mai dalili? Kana ƙasar Cote d'Ivoire. Amma wata magana in ka yi ta, wa'anda suke ɗaukar yaunin kama kana zagin su ne, amma saboda daƙiƙanci irin nasu ba su iya ganewa. Me yasa na ce maka kana nuna gazawarsu? Alhamdulillah Alhaji Muhammadu su dai ba adare ne. Na ɗan daji ne, nan in ka bar illela kana bisa hanyar bagaruwa ga kwanar zuwa garin suna. Sai kuma muka sani Tani ɗan Tugumus ne can cikin Hilinge. Sai muka ga ba hanya bace ta sa aka kawo shi cikin gidan gwamnati. Ƙurewar da Tani ce ta sa aka ɗauko shi aka shi gidan gwamnati domin ya yi gadin shugaban ƙasa. Kenan ga ɗan jihar Tawa ne, sai mu yarda wannan magana taka mu ce dan ɓangaren yana ɓangaren jihar Tawa ne yasa aka ɗauko shi ba tare da ya iya halbi ba, bai ƙure ba, bai yi komi ba, aka ɗauko shi aka bashi wannan matsayin. To sai muga ba jihar su ɗaya da Muhammadu Yusuf ba. Kenan nan kaga ka nuna kasawa 'yan tarayya ne gaba ɗaya, amma da yake wawaye ne in sai kalli wannan magana taka suna jin daɗi. Yau mai dalili tambayar da muke, mutanen da suke kallon ka kana musu shirin a duba a gani, sun duba ba su ga komi ba, amma da yake dabbobi ne, alade ne suke bin ka, har yanzu suna ƙara dubawa, suna tunanin ko za su hangi wani abu, abin da ba za su hanga ba har abada. Kiran da muke ga mutanen Cote d'Ivoire, don Allah 'yan ƙasar mu 'yan Niger, idan za ku iya, ku yi haƙuri, Tani Allah ne ya riga ya kawo shi. Muna cikin son mulkin Tanja. Allah ya riga ya hambare mulkin Tanja, dan Allah ya riga ya ka ƙarshe abin, ba za mu ce wani ɗan adam ba, Allah ne ya kawo wannan abin. Yau Tanja sai ta muna so ba mu so dole muka yi haƙuri. Daga Tanja Allah ya kawo mana bakin mulki na Sadi Jubbu, ba mu son shi ba mu ƙaunar shi, muka yi haƙuri. Allah ya kawo Muhammadu Su, muka yi haƙuri. Allah ya kawo Bazum, muka yi haƙuri. Idan Allah ya anshe daga Bazum ya ba Tani, shi Tani ba ɗan adam bane, shi Tani ba ɗan Nijar bane. Kenan mu abin da muke gaya muku,
wallahi duk wanda suke ba mai dalili kuɗi suna ga kamar abin zai yiwu, na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Sannan kuma an kawo hari gidan an kawo hari ya mai, sai a ce gidan shugaban kasa, tunda ya mai shugaban kasa yake. Ko na murna, Allah dai ya ƙara tsine muku albarka wallahi, saboda yara matasa na Cote d'Ivoire shi yasa muke raga muku, wallahi lazi masu san kasan mu. Cote d'Ivoire ko a ranar da aka hari akwai wanda ya mini bokal yace Abdullahi duk bidiyon da zaka yi wallahi sai in ga kaman ni ka hutar da ni ma, abinda zan hodi ne kake hodi gaba daya. Sannan kuma akwai mazaje wanda suke rasa mutu a cikin kan kasan mu, a yanzu suna cikin kasar Cote d'Ivoire. Muna tare da ku, Allah ya ƙara tsare mana imanin mu da mutuncin mu da darajar mu. Abdu Ali Isa Maradi o general mai respect yan tukan yin na Maradi gaba daya. Nagode.